malam bar ganin ka tara ka kiyaye mai nema, bar ganin ka tara ka kiyaye mai nema, na ce ka bar ganin ka tara ka kiyaye mai nema. KD Healthcare malam business ne, kasuwanci ne da ya kamata kowa ya zo ya yi alaji. Ka zo ka yi KD, ka rufa ma kanka asiri, ka rufa ma ɗan uwanka asiri. Gashi nan kamar da nake gaya muku, KD muna da product kala ka gan su nan duk magunguna ne kala garanti kasidin wanda in kai amfani da su sai dai ka ba mu wani labari wallahi. Nan duba mun nan haska nan shine blood circulation machine, wannan shine registration kit da ake ba mutum idan ya register. Wannan shine blood circulation machine, kun gani nan sabo ne a ciki, sabo ne kun gan shi, ban buɗe shi ba, gashi nan sabo ne fil 620 ka siye shi, ka gani ka ajiye a gida. Wannan shine blood circulation machine, ka gan shi nan ga kuɗaɗen da muke amfani da shi a nan, zan kunna ku ga yadda yake aiki, ka gani gashi nan. So nan ga magunguna ka gani, ka gan su nan ga su nan. Bari ɗauko revive, don wannan maganin wanda ya sani kenan. Ga colon cleanser, wannan kuma shi ma dolphin massager ne wanda ana masajin ko ina za ka sa kai masajin duk KD take yin su. Kamar yadda na gaya muku akwai ingantattu sahihan magunguna wanda KD take yi da kuma ingantattun na'urori wanda ake amfani da su. Kaga wannan zan yi a gurguje saboda lokaci, dan matso ka gani haska min nan. Yau ka gani wannan shine revive. Wannan maganin in dai maganan karfin maza ne, inganci da komai ajewa ake ba a magana. Kaga wannan colon cleanser kenan, shine nan mai wanke duk wani datti da yake jikin mutum cikin ciki da wane ne. Zan zo in ɗauka ɗaya bayan ɗaya muku magana a kai. Ka gan su wannan shi ake ce ma golden hyper, ka gan shi golden hyper. Wannan maganin in na zo zan ma bayanin me golden hyper. Ka gani masu asma ko active, laluran pneumonia da yake kama huhu, ina mata masu infection ya an gagara ga gynofarm, ka sha an sha wannan, an yi allurai kwana da kwanaki a asibiti ya gagara, ga maganin infection kasidin reshi hatsabibin magani kenan, ka gan shi reshi kapso. Wannan maganin da golden hyper ka haɗa shi, ai sai na zo bayani zan ma bayanin yanda. Ga gastrifort, wannan wanke hanta, wanke ciki, wanke ulcer, duk wani bala'in ulcer da wane ne, ka gan shi. Ga nan ga jaundice pills, masu ciwon gaɓoɓi, sanyi, ciwon ƙafa, baya ya rike tashi da ƙyar, zama da ƙyar, jaundice pills, ka gani. Ga dawel shi ma zan zo in ɗauka ɗaya bayan ɗaya in mana bayani akan yanda yake, ka gani. Ga dawel, wannan refresh tea ne, wannan 7 layer sanitary pad ne, duk wani infection da mace ke fama da shi, ƙaiƙayin gaba, warin gaba, wane ne duka in dai ta sa wannan abin ko min yaya za ta ini, ba wani lalura, ba wani damuwa, ba ciwon mara, ba wani abin nan, ka gani. Ga refresh tea, wannan refresh tea wanke ido, duk wani toxin na yawan kallon waya, yawan kallon computer, tsayawa wurin da radio electromagnetic rays suke, duka gashi nan zai wanke mashi a jiki. Zan zo in ɗauka ɗaya bayan ɗaya, amma bari ɗauki golden hyper. Ka gani idan duka magungunan ka gani da asil, in ka buɗe kowanne ka buɗe shi za ka gan shi haka, kai za ka ɓare nan da kanka sannan ka buɗe abin da yake ciki kai amfani da shi. Sannan ka gani they are all NAFDAC approved, ka gani kowanne da NAFDAC numbers a jiki, ka gani gashi nan kowanne 100% herbal plant extract, ba wani gauraye, zallan itatuwa ne, ba chemical, babu wani abu a ciki. Ka gani yanda yake sabon shi fil haka yake, kai zaka buɗe shi da kanka, iyaka mu zana ma yanda zaka yi amfani da shi. Ga golden 6, wannan ɗan ƙarami da ake duk wani rikicewan hormone na jikin mutum, wannan abin da kake ganin shi ɗan ƙarami ba a magana, ka gani. Haka magungunan suke. Ga gastrifort.